Shuhada imala mazinatu Mavuluma masijuna Zainab al-Zamani Sanu mama shuhada imala mazinatu Mazaluma masijuna Zainab al-Zamani Bismillahi rahmani arrahim khasitu Salliyanna ala al-mustafa al-amin rahmatu Sada ayyan zalida fatima himadu Hasalaini dumuntu rambu dafamini Sannu maman shuhada imala mazinatu Mazaluma masijuna zainabu zamani Utu mampudi imama humayni maisahadu Sheikh Tijan jilani kawlahim faybadu Natir al-kabri amir jayshin al-ummadu Shiwu al-zagdaki dangali sirin zamani Sannu maman shuhada imala mazinatu Mazaluma masijuna zainabu zamani Shiwu Yaqub kashinawe sahibu al-khulladu Da Muhammad Mahmud Tur mai ghaibatu Jinjina ganyu wa umma zina mazlumatu Garkuwar dhagdhaki zina zainabu zamani Sannu maman shuhada imala mazinatu Mazaluma masijuna zainabu zamani Ga muhalli shahid mariba ya zinatu Wacha mahukumi tazinka rawna tazinatu Tazinka taureta da rawna kajikin zinatu Tazinka shimata daya azainabu zamani Sannu maman shuhada imala mazinatu Mazaluma masijuna zainabu zamani Ya biyayar mata na zamani Zinatu Wacha Allah Wiyayi wa martaba Zinatu Sannu maithaki Nsidi zagzaki Zinatu Garkuwar zagzaki Sannu zainabu zamani Sannu maman shuhada imala mazinatu Mazaluma masijuna zainabu zamani Alazaka miki Mazina ya maratu Khiyaratu niswa Mazina masijunatu Umman amada Ashayidu mayhimmatu Sahibul jayshi Kanu muhammadi Mumini Sannu maman shuhada Imala mazinatu Mazaluma Masijuna zainabu Zamani Mala mazinatu Mamartaba tayizama Kinyitha aya yankidusa zampaduma Kinzamu mayhidma gasidi tampaduma Maana zakzaki aunu sahiba zamani Sannu maman shuhada imala mazinatu Mazaluma masijuna zainabu zamani Mata na zamani zinatu Wacha Allah wiyayi wa martaba zinatu Sa
sannu mai dakin sidi zagzaki zinatu garkuwar zagzaki sannu Zainab zamani sannu maman shahada imalama zinatu mazluma masjuna Zainab zamani Allah zaka miki mama zina ya maradu Ya rajul niswa mama zina masjunet Umman Ahmad ay shahidu mai himmet Sahibul jayshi kanam Muhammadu mumini Sannu maman shahada imalama zinatu Mazluma masjuna Zainab zamani Mazluma marida malama zinatu wata mahukuma da zan karauna ta zinatu suka daure ta da raunuka jikin zinatu sun kashe mata ƴaƴanta Zainab zamani sannu maman shahada imalama zinatu mazluma masjuna Zainab zamani malama zinatu marta ba tai zama kin yi za ƴaƴan ki duta san Fatima kin zama mai hidima ga sidi dan Fatima ma'ana zagzaki auno sahib zamani sannu maman shahada imalama zinatu mazluma masjuna Zainab zamani sabe kake ki ka fara mawlidin Fatima a Afirka kin yada mawlidi har sama yara manya a yanzu ko ina Fatima kokarin zinatu umma Zainab zamani sannu maman shahada Mata, mata uwar ku ce zinatu in kuna son tsira a sa ku fil jannatu ta badaranta ta kara zagzaki zinatu ba mu ji ba ta dauke shi Zainab zamani sannu maman shahada jagora ta dauki zagzaki zinatu girmamawar ta gashi da ladabi zinatu sannu mamar mu mai shuhada zinatu mai nusai ba da Zuhaila Zainab zamani sannu maman shahada sabe kake ki ka fara mawlidin Fatima a Afirka kin yada mawlidi har sama yara manya yanzu ko ina Fatima kokarin zinatu umma Zainab zamani sannu maman shahada mata uwar ku ce zinatu in kuna son tsira a sa ku fil jannatu ta badaranta ta kara zagzaki zinatu ba mu ji ba ta dauke shi Zainab zamani sannu maman shahada jagora ta dauki zagzaki zinatu girmamawar ta gashi da ladabi zinatu sannu mamar mu mai shuhada zinatu mai nusai ba da Zuhaila Zainab zamani sannu maman shahada
Walidar Hamidu da Mahmudu ya Zinat. Walidar Ahmadu da Humaydi ya Zinat. Walidar Hamad da Haidar Ummu Zamani. Sa'ibila Allahumma mai mati kece abin kofin Allahumma sannu sannin ki sannu Zainab zamani sannu maman shahada imalam Zainatu mazluma masjuna Zainab zamani sannu matar da bata karkata duni sannan matar da ba ta sa'ido duniya sannan mai zan ali da fatima nuriya sannan matar mai da fa sahibi zamani sannan maman shahada imalam Zainatu mazluma masjuna Zainab zamani kin abun ayaba Walidar Hamidu da Mahmudu Zinat. Walidar Ahmadu da Humaydi ya Zinat. Walidar Hamad da Haidar Ummu Zamani. Sannu maman shahada imalam Zainatu mazluma masjuna Zainab zamani. Sannu maman Suhailatu Nusayba umma mazluma ummul masaib ila Allahumma mai madai kece abin kofin Allahumma sannu sannu sannin ki Zainab zamani sannu maman shahada imalam Zainatu mazluma masjuna Zainab zamani sannu matar Bata karkata duniya sannan matar da bata sa'ido duniya sannan mai zan ali da fatima nuriya sannan matar mai da fa sahibi zamani sannan maman shahada imalam Zainatu mazluma masjuna Zainab zamani Masoya aljanna ko ina shi ake san ganowa a gogare shi du'a fake kin yi sa'a da mai kiran kiran kin nake kuma sannan hadaf na mai kiran kin su ne sannan maman shahada Kaita ka baiwa shuhada baitukan daga Adam zuwa ga Siri dan mai maka da Gulayha da Fatima Umar su jika ka kusanta ta da Nana Fatima Muntsini sannan maman shahada Masoya aljanna ko ina shi ake san ganowa a gogare shi du'a fake kin yi sa'a da mai kira kiran kin dake kuma sannan hadabi na mai kiran kin sani sannan maman shahada Takaita na baiwa shuwa da baituka daga Adam zuwa ga Sidi dan mai maka da Gulayha da Fatima Umar su dika
ka kusanta su da Nana Fatima mun sani sannan maman shahada imalama Zainatu mazluma masjuna Zainabu zamani assalamun ala nabi mai martaba assalamun ala ali mai martaba Assalamun ala shubani al-mujtaba Assalamu ala ummul husna muhsini Fatima Sayyida Fatima Sharifiya Fatima ya aliyo Allahumma jama' shamla ummat Nigeria وجعل قريتهم تحت قيادة سيد إبراهيم الزكزكي حفظه الله اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمني وقائدنا الزكزكي وانصر جيوش المسلمين في رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كن لي وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سنما من شاء